أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya gina kabari kuma a cikin makabartan a cikin kabarin a cikin watan makabarta ce da ya sani ya ga ya gina ma kansa kabari da kanshi ba ya gina kabarin wani ba a'a wannan ya gina kabarin amma kansa ya gina ma ga abin da Shafir Gani Annabalus ya fassara cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko mujalladi na biyu shafi na 418 babi na 16 babi da yake magana akan mutuwa matattu makabartu likafanai da abin da yake saduwa da wannan na kuka da sauransu yake cewa duk wanda ya ga ya gina ma kansa kabari da kansa mai yiwa kila abin da zai zo ya faru shine zai gina ma kansa gida da kansa mai yiwa kila abin da zai faru a wannan garin da makabartar take kila zai gina ma kansa gida zai gina ma kansa gida da kansa idan ya ga kabarin yayi kyau sosai mai yiwa gidan da zai gina gida ne na zamani mai kyau kuma duk wanda ya ga ya gina ma kansa kabari kuma ya ga ya rushe wannan kabarin ya sake wani gida ya sake wani kabarin mewa zai bar garin da yake zai koma wani garin saboda haka a takaice dai duk wanda ya ga yana gina ma kansa kabari zai gina ma kansa gida idan ya ga ya sai da wannan kabarin ko ya ba wani wannan kabarin zai ba wani gida Allah shi ke da sani akan wannan. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.